Kyan alƙawari a ɗauka a cika albishiri abin masu faɗi. Sakamakon ni a yanzu na samu wacce nake so kuma zan aure ta da izinin. A gida ne za a yi min auren dole kuma za a aura min dan uwana ba na son sa. Wace ce wannan da bata san halin ka ba? Inspector Hajara. Ba wani abu ta zo gidan sauki. To ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri. Ashe da mun duk soyayyar da muke da ke ta ƙarya ce ko? To shikenan ba dai ni kake so ba? Kar ka damu zaka aure ni. Amma ka sani wannan dariyar da kake yi zai zame maka bakin ciki a nan gaba. Wallahi tallahi sai kai da na sani. Amma in dai haka ne Zara ta cuce ni. Zara ta ci amana ta. Maza ba sa gabana. Kai hakuri abokina. An yi wa Zara aure. Wannan jini da ke gani yana ɗauke ne da cutar kanjamau. Kuma a yanzu halin da ake ciki na tabbata kina ɗauke da cutar kanjamau. Shi ke dace an yi zaman so a mutunce wane ne zai ki kwatanta